danna subscribe sannan ku danna alamar bari mu tsallaka ga kusan yanayi ko halin da al'umma arewacin Najeriya mazauna yankin kudu maso gabas suke ciki sakamakon hare-haren da 'yan haramtaccen kungiyar nan ta IPOB suke kaiwa na kisan gilla musamman akan 'yan arewa bayan nan sun kashe mutane 12 'yan arewa ciki har da wata mata mai juna biyu da 'ya'yanta guda 4 ya kalli yanayi ko halin da 'yan arewa mazauna kudu maso gabas suke ciki a wannan lokaci. To kamar zan rubuta takarda ne zuwa ga mutanen arewa da ke zanne a kudu bayan gaisuwa da fatan alheri. Bayan haka ina so in jawo hankulanku cewa a nan arewa mutanen kudu gaba ɗaya suna nan suna zaune a cikinmu zama na lumana hankalinsu kwanci. Sun gina manya-manyan gidaje da kamfanoni da sana'o'i, ba su haya shagunansu ne, ba su haya gidajensu ne, ba su haya motocinsu ne. Filaye da suka gina cocina duk suna takardun mallakar wa'annan filaye, ba su fuskantar kowace irin barazana. Hankalinsu kwance yake, ana ma'amala da su kuma sun yarda cewa an ba su yanayi mafi mutuncin yanayi a arewa. Ba su da tararrabi kuma ba su tunanin komawa gida saboda a can gidajensu ba filayen gina gidaje, ba filayen gina coci, ba shagunan haya, babu gidan haya saboda karancin wani abubuwan gaba daya. Ku kuma kuna can kuna yankan farce, kuna gadi, kuna shayina, kuna wankin huluna. Ba ku da shaguna, ba ku da gidaje, ba ku da sana'a, ba ku da matsayi, ba ku da mutunci. Kuma ana nan ana maku kisa irin na gilla, makabartan ma da za a rufe ku babu. Ina kira gare ku cewa zaman kudu in dai na yankan farce ne, ku dawo nan mun fi su yawa, wa'anda za ku yanke mu farce sun fi yawa a arewa. In na shayana ne mun fi sa sayan takalma da za ka samu mutumin arewa da takalmi 50-30, ku dawo akwai takalma da za ku wanke ya fi karfin ku. Idan dako ne za ku yi akwai kayan dako da yawa, in tura baro ne akwai barurruka da yawa. Idan gadi za ku yi ku taho ku yi gadi a nauri, in a caɓa ne mun fi su yawan mutane masu hawa a caɓa. Zama a kudu a wurinku ƙasƙanci ne, wulaƙanci ne, kuma ko a tsari na addini ba a yarda ka faɗa inda aka fi ka yawa ba. Wannan kiran ne maku shine a matsayina na ɗan uwanku mai tausaya muku, mai son ku, wanda ya fahimci cewa ku ne kuka jawo ma kanku halin da kuke ciki yanzu. Wannan abin da kuke na ƙasƙanci ku bar shi, ku dawo nan arewa. Allahn da ya halicce ku zai biya muku bukatunku. In dai nema kuka tafi, wannan neman wallahi ba albarka a ciki. Kar ku manta daga nan muke ɗaukar motoci da shanu da awaki da jakuna da karnuka da tumatir da albasa da komi a kai mu ƙasashen mutanen na inda kuke. Amma hatta wajen sauke kayan nan ba ku ake sanyawa ba, mutanen suke sanyawa. Kuna gani ake ƙona shanu da saboda ƙiyayya, a ƙona motocin mutanen arewa saboda ƙiyayya, a karkashe ku kisa na gilla saboda ƙiyayya, amma kuna nan kun manne kun ƙi dawowa. Mu daga yanzu babu sauran tausayi tsakaninmu da ku. Ku baro garuruwan nan, zaɓe na zuwa, zaɓen nan kamar mace ne mai ciki wallahi ba a sa abin da ta haifa. Ku dawo arewa, ku nemi katin zaɓe, ku zo ku yi mu'amala cikin natsuwa, cikin walwala, cikin yalwa. Ku yi zaɓe, wala Allah zaɓenku zai kawo mana gaba ɗaya mafita da mafaka daga cikin wannan bala'i da muke ciki na tashin hankalin talauci da yunwa da fatara da tsoro da kuncin rayuwa. In kun danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.